so gamin jini ya shaye da mai yau gaba. So gamin jini ya kashe min zuciya, na baki amana kin mayar da ni cikin kuka. So gamin jini me yasa kika yaudare, na soki da gaskiya dan tafi da mai kudiri. Bai tinawal na yau da ke wata rana cikin farin ciki, tun daga lokacin zuciya ta kamu da sonki. Na tauke ki tamkar sarauniya arena, na rance babu wadda zan so bayan ke. Kullum cikin tunani nake da sunanki, kullum cikin addu'a nake da burinki. Na yi mafarkin gina gida tare da ke, na yi mafarkin rayuwa mai cike da farin ciki. Amshi baitina to na sadaukar da lokaci saboda ke, na sadaukar da tarfina saboda ke, ko da babu ku bibi a aljihuna. Soyayyarki ita ce da ke ta mafi girma. Mutane suna cewa na yi hankali, amma na ce ba su san halinki ba. Na kare mutuncinki a gaban jama'a, na yi alfahari da ke a ko'ina. Amshi baitinati ashe zuciyata tana gina gida ne a yashi. Ashe alkawuranki iska ce kawai, na fara ganin canji a cikin maganarki, na fara ganin nisa a cikin halinki. Wayoyinki suka fara zama a saidi, saconinki suka fara raguwa. Idan na tambaye ki sai ki ce babu komai, alhali zuciyata tana ji na kai wani abu. Baitina po ranar da na gano gaskiya ta zo, ranar da zuciyata ta karaya gaba kaya. Naga kin kama hanyar wani daban, wani mai kudufi da motoci masu yawa. Kin manta da soyayyar da muka yi, kin manta da alkawuran da kika yi. Saboda arziki kika juya baya gare ni, kika bar ni cikin bacin cici da hawaye. Baitina kwai na yi kuka cikin dare, ni kari dai ni na tuna kalaman da kika gaya min. Kin ce ni karai ne a zuciyarki, ashe duk maganar wasa ce kawai. Na yi ta tambayar da dalili, me yasa aka saka ni cikin wannan hali? Me yasa aka mayar da kauna ta ciwo? Me yasa aka saka ni cikin tanci? Amshi baitina sai, amma yau na fahimci darasin rayuwa. Ba kowa ne ya san darajar so ba. Wasu suna son mutum saboda halinsa, wasu kuma saboda abin hannunsa. Mai godiya mauke ki daga gare ni, amma bai tauke mutunci na ba. Ya nauke soyayyarki daga raina, amma bai tauke daraja ba. Amshi baitina sai yau na mabita kuma ga ubangiji, shine mai sanin abin da ke cikin zukata. Idan soyayyarki alkhairi ce gare ni, da bata tare cikin wannan kuri ba. Na ci gaba da rayuwa cikin hanawi, na ci gaba da neman makomata, domin rayuwa ba ta tsaya ga soyayya kaliba. Akwai fatan alheri a gaba. Bayawane na da ke da cika tsayin ziki, kuna yi miki fatan alheri a rayuwa.
cikinsa ba. So gaman jini ya kashe min zuciya, na baki amana kin mayar da ni cikin kuka. So gaman jini ya saki ka yaudare, na soki da gaskiya kin tafi da mai kudibi. So gaman jini, so gaman jini, na soki da gaskiya kin tafi da mai kudibi. So gaman jini, so gaman jini, Allah ya san gaskiyar zuciyata. Soyayya da yaudara. So gaman jini ya kashe min zuciya, na baki amana kin mayar da ni cikin kuka. So gaman jini me yasa kika yaudare ni, na soki da gaskiya kin tafi da mai kuri. Bai tunawan na hadu da ke wata rana cikin farin ciki, tun daga lokacin zuciyata ta gamu da sonki. Na kauke ki tamkar sarauniya a raina, na rance babu wadda zan so bayan ki. Kullum cikin tunani nake da sunanki, kullum cikin addaba bike da burinki. Na yi mafarkin gina gida tare da ke, na yi mafarki na rayuwa mai cike da farin ciki. Amshi baiti na ju, na sadaukar da lokaci saboda ke, na sadaukar da tarfina saboda ke. Ko da babu kudi a aljihu na soyayyar ki ta ce je dukiya ta mafi girma. Mutane suna tiya na yi hankali, amma na ce ba su san halinki ba. Na kare mutuncinki a gaban jama'a, na yi alfahari da ke ko'ina. Amshi baiti na ce, ashe zuciyata tana gina gidai ne yashi, ashe alkawuranci iska ce kawai. Na fara ganin canji a cikin maganarki, na fara ganin nisa a cikin halinki. Wayoyinki suka fara zama ake, satwitonki suka fara raguwa. Idan na tambaye ki sai ki ce babu komai, alhali zuciya ta karajin akwai wani abu. Amshi bai ta na fara, ranar da na gano gaskiya ta zo, ranar da zuciya ta kara gaba guwaya. Na ga kin kama hanyar wani daban, wani mai kudafi da motoci masu yawa. Kin manta da soyayyar da mu kai, kin manta da alkawuran da kika yi. Saboda arziki kika juya baya gare ni, kika bar ni cikin bagudan ci da hawaye. Amshi baiti na fif, na yi kuka cikin dare ni ka gare. Me ya tuna kalaman da ki kargaya min, kin ce ni kari ne a zuciyar ta yi. A shagin magadara wansa ce kawai, na yi ta tambaya kaina dalili, me yasa aka saka ni cikin wannan rai, me yasa aka mayar da kauna ta ciwo, me yasa aka saka ni cikin tanci. Amshi baiti na so, amma yau na fahimci da rasa rayuwa. Ba kowa ne ya san darajar so ba, wasu suna son mutum saboda halinsa, wasu kuma saboda abin hannunsa.
aikata ba. Amshi baiti na sef yau na midute komai ga Ubangiji, shi ne mai sanin abin da ke cikin zukata. Idan soyayyar ki alkai ya ce gare ni, daga cikin wannan kalima na ci gaba da rayuwa cikin mahajiwai, na ci gaba da neman makomata. Domin rayuwa ba ta tsaye ga soyayya kare ba, akwai fatan alheri a gaba. Amshi ine wai zani da ke da kika gasnan ban arziki, ina yi miki fatan alheri a rayuwa. Amma ki tuna cewa komai ba komai ba ne idan babu aminci da gaskiya. Ni kuma zan ci gaba da tafiyata da zuciya mai cike da juriya, da duk wanda aka fice shi a soyayya. Bayana nufin dirshen farin cikinsa ba. Amshi na sake so gamon jini ya kashe min zuciya, na baki amana kin maya da ni cikin kuka. So gamon jini me yasa kika yaudara ki, na soki da gaskiya kin tafi da mai kudiri. So gamon jini, so gamon jini, na soki da gaskiya kin tafi da mai kudiri. So gamon jini, Allah